ga takalminta yawan takalminta na yan zamani ne tsohuwar akwai tsafta akwai wanka kuma akwai swag yawa mama na akwai swag ya mun nan da ni da ƴaƴana ƴan albarka yawa ƴan kukunu masu cana kashe ɗana wannan tsohuwan nan wannan tsohuwan da take cana kashe ɗana to duka ƴaƴana ga su ga su yawa kuma maman yar gayu ce kun ga yadda ke kwalliya ta tsani abin kar ku ganta wannan kun ga mama dai kun ga takalmi yawa kuma yar gayu ce